show me show me show me show me show me iko show me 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 show Aduh kau, antara kuatnya, orang yang sepenjelasan, cuma tahu diri, kau cuma apa? So me kuma yake faruwa ka agogon shuni ku bar ran tashi ka. Lafiya ko ka tashi mana. Tun da dawo ne, kawai shi ma za a fara. In ka dama ko kusa kwana, in ka dama ko kuma kusa kwana. Ito nan ka wuce na nan ya bala. Wata kala ko yin ka wata abu. Kana tashi da ko a ka fara wani ne. Ba su fara kuma. Ito nan ka wuce na ka fara ne. Lafiya ko Yusuf ne? Ina lafiya Saturo bayan Lukman ya zo ya ɗauke wannan gol ɗin. Ka ce ya ɗauke wannan gol ɗin? Yusufa, ka kwana biyu ba zo ko? To ya ake? Wallahi ko mun yi tafiya ne, shi yasa ka kwana biyu ba na zo. Wallahi ko mun yi tafiya ne, yasa nake so in zo ku gaida su umma. Shi yasa Yusufa nake so in zo mu dan gaisa. Kana lafiya? Ina lafiya wallahi. To ya garin ne? Lafiya kana. Wallahi ina nan lafiya Mujahid. Na gaya ba ku. Yusufa. Mujahid ka dawo yadda kake in baka ba a yanzu nan zan gama da kai ko? Me haka Yusufa? Damun ai duk gwamnati ka dawo yadda kake ayo zan gama da kai na gaya maka. Yusufa, ta wasa ake yanzu ma za a fara. Zan sawo yaro ko na ka ayo karshen ka ya zo yaro.
Ya gudu kai ina? Me yasa ya gudu? Ina bari in je gun Sabturu, dole ne in tambaye shi wani abu don dole shi ma sai mun gama da yaran nan. Bari in je gun Sabturu. Ni tsowa ba gaskiya. Sabturu, dan Allah ka taimaka ka duba, ina so in dauko wannan gold din ka taimaka min ka ji Sabturu. Gold din na ya tashi aiki da hannunka. Saboda me ka faɗa haka Sabturu? Saboda me Sabturu? Saboda ya taba. Dan ya taba yanzu shi kan gold din ya tashi aiki a gona. Dole ki ta mutu. Ina. Zai yi ka kwado da. Dole ya ka. Dole ki ba ka ba. Dole. Yusufa, za ka iya samun wannan gold ɗin. Dole za ka je dajin zuzu. Dad me zan yi to me kenan zan yi a dajin ɗaya ɗanwa kuma ta yaya da kake cewa na kasa inda zan samu gold kuma me zan yi a dajin? Dole za ka je ruwan zagaya, a nan za ka samu wannan gold ɗin. Shikenan dan uwa, zan je kuwa dajin zan samu wannan gold. Ka tabbata a nan dai zan samu wannan gold ɗin. Allah ka taimake ka ban sa a wurin samun wannan goal. To me ma dan uwa Abba ya ce min zan zo wani rukun ruwa kaman ko a cikin ruwan ne me ma ya ce min? Na tabbata a nan za ka samu. Amma za a iya samun matsala in ka je za ka tadda rafi guda 3 a gurin. Rafi 3 to ta zan yi in gano wanda kake faɗa a cikin zan samu gold. Ta zan iya samu shi tunda ka ce rafi 3. Abba ta zan iya samu. Ɗaya na biyu na uku mai faki yake ruwan a nan za ka samu wannan gold ɗin. Ok to shikenan dan uwa Abba, insha Allah ko yanzu nan zan samu gold ɗin. Tunda kuma yayi tunanin dan ya ɗauke wannan gold ɗin ba za mu samu ba, zan samu. Ina da addu'a, ni na wuce. Ok to shikenan. Wannan ne ruwan tunda na wuce na ɗaya, na wuce na biyu, na zo na uku. A cikin ruwan nan kenan zan samu wannan gold ɗin. Allah ka taimake ni Allah ka taimake ni yanzu ne zan shiga cikin wannan zan shige shi ya Allah. Kai malam ina music da ke iya isbana yana ka faɗa mun ko ban san inda yake kuma ba zan faɗa ma ba. Ok to shikenan ba za ka faɗa ba ko? Allah na gode ma na samu wannan gold ɗin. Na samu gold ɗin nan. Gold ɗin nan na same shi Allah na gode ma dama ya ce a ruwan nan zan samu gold ɗin nan. Allah na gode ma na samu wannan gold ɗin.
gol din nan damun dole sai an same shi gun maganin sarki. Allah na gode ma na samu farko. Dole in zo in tafi yanzu ne saboda na samu farko. Bari in zo kuma cikin da na samu. Lukman me yasa na bar shi? Lukman ne ba me yasa na bar shi?